sun runguma kamar su jawahirul ma'ani, su fathur rabbani, su jawahirul hamsa da sauransu. A ciki suna nuna su ne da ikon yin komai. In ka duba Munyatul Murid suna nuna cewa shi Ahmad Tijjani wannan leader na wannan section din yu'di wa yamna'u. In suna karantawa suna samu a littattafansu suna cewa la shakka anna shaykhana Tijjani mumiddu kulli arifin samadani yu'ti wa yamna'u wa yaslubu. Wani dan dariƙa ne zai sai bai taɓa karanta wannan ba a Munyatul Murid. Suka ce babu shakka Shehu Ahmad Tijjani shine mai bada falala ga dukkan, kuma shine yu'di wa yamna'u, shine ke bayarwa shi ke hanawa. In kai arziki shi ya arzikta ka, in ka tsiya sai shi ya jawo maka wannan tsiyan dun baya son ka ko dun baka son sa. Amma in kana son sa zaka zama mai arziki, in kai basarake ne ba za a tube ka ba. To duk sarakunan mun nan da suke rayuwa a yanzu a cikin sarauta Tijjaniya suke yi, duk masu arziki da muke ganin su da arzikin nan shin Tijjaniya suke yi? Kai wannan suna da aka bai Ahmad Tijjani yu'di wa yamna'u, wane ne zai yadda tunda muna kiran Allah shine almani'u almuwati, Allah shi ke hana shi ke bayaswa, kai ko kashe Ahmad Tijjani ke bayas. Duk wanda ya ce Allah bayin wannan kafiri ne. Kuma bayan haka suka wuce da ta'argaza wanda bamu san karshen sa ba. In ka duba Jawahirul Ma'ani a wajen ribahu shafi 252 sai suka ce ai annabi Muhammadu an halice shi ne da nurin zatin Allah, wato yanki ne daga Allah, wato yanki ne daga zatin Allah an ka halice annabi Muhammadu da shi. Wani duk mutum wanda yake yadda cewa yana da addini zai faɗi wannan magana. Duk me ba za mu faɗa ba, sun rubuta dole mu bayyana, sun faɗi dole mu ɗaga murya aji, mu kwatanta shi da abin da Allah ya ce. Allah abin da ya ce ma annabi Muhammadu shi abduhu wa rasuluhu, bawansa ne manzonsa ne, wanda duk yace ba haka ba kafiri ne. Kuma har yanzu shi Allah yana ce ma annabi Muhammadu gaya ma mutane gaba daya bayina kullinna ma ana basharun mislukum, yace gaya masu ni jiki ne misalin ku. Me bambanci na da ku? Yace inna ma yuha ilayya. Bambancin kenan Allah yana bani aike ina gaya ma. Sai suka ce wannan fadin da na faɗa na rage ma annabi daraja. Wato a sai suna ganin wato Allah bai kyauta ba tunda yace annabi Muhammadu mutum ne kuma ya nuna jiki ne kaman kowa, wato Allah shi an mai kuskure ba ni ba. Ni abinda Allah yace shine na fassara, kuma in mutum yana da tunani ya je yayi, in ko zai faɗa da Allah bismillah. To waɗannan abubuwa duka muna gani a littattafansu sun rubuta, sun ce kai in kana tijjaniyan nan ka tsere ma kowane irin sharri, babu wani mutum da ya sai cuce ka, babu wani shehi ko waliyi. Annabi Muhammad bai isa ya ɗora maka wani cuta ba, kai suka ce ba ma annabi Muhammadu ba, sun kai ga Allah bai isa ya haka ba. Ku duba a Jawahirul Ma'ani akan rimahu shafi ta sama namba na 212. Ina jin akwai Jawahirul Ma'ani, ku bani shi in karanta ma dan adam. Allahu Akbar. Dari da 23 zuwa da 4. Bari ku kula da ina da magana. Bari ku bayani da zai yi. Na iya zuwa. Ni ba ku mu ji abin da. muna da tambayoyi da muka rubuta muka wuce amma bara mu fara da za mu karanta da kanmu dan yadda shi ma da dan kauni dan sai na tafiyar kafiya kowa ya muku baki a zauna da Allah wato a zauna da Allah ya shigo a zaurara a cikin rimahu daga ta sama ka kirga layi 1 2 a layi na 3 sai ya ce faman arada dukhula fiya fala budda lahu min hadha ash-shart ولا خوف عليه من صاحبه أيا كان من الأولياء الأحياء والأموات وهو آمن من كل ضرر يلحقه
في الدنيا والآخرة لا يلهكه ضرر لا من شيخه ولا غيره ولا من الله ورسوله. Ani na rubuta ba. Gashi nan littafin. Ko kuna zato ni na rubuta? Shafi 212. Me yace? Abinda yace wato shine ana wannan mai magana ina fatan ka fassara mani wannan zan ja maka baki. Yace fa man arada dukula fiha فمن أراد الدخول wanda ya nufin shiga fiha cikinta wace ce dariƙa fala budda lahu ba makawa gare shi min hada sharti ina daga wannan sharti da za a ga wala khawfa alayhi ko ba tsoro tare da shi min al awliyai ba wani wali da zai tsora al ahyai ya yi wal amwati wa huwa aminun kuma amintacce ne min kulli dararin dukkan wani cuta yulhikuhu da zai same da zai rike shi fi dunya a nan duniya wal akhirati da lahira la yulhikuhu dararun ba wani cuta da zai same shi la min shaykhihi ko shekin sa ba zai fice shi wala ghairihi wannan tana kuma wani shehi wala min allahi Allah ma ba zai fice shi kada ku yi magana mu kan karanta mutum ya je ya tunani kawai ba za mu ce masa ya faɗi ba ba za mu ce ya faɗi gaskiya ba. A cikin wannan magana ya cuci a dini. Don ya rasu ga kowane ɗaya daga cikin mu ya saurara ko mai ɗan a zauna shi ke nan kuma da Allah ba haka yi ba. Don Allah ku zauna ku zauna. Don Allah ku zauna ku zauna. Ku zauna don Allah. Ina fatan shugabanni su yi kokarin kawai su hada mu da su. Kawai abinda muke so kenan. Wato abu ne wanda yake basu da hujja muna zagawa suna zaga mu. In sun ji yau ina bokos ko sun ji jiya na bar wani wuri ko tanti ko a waram sai su zaga ta can. Ya kamata su yi attacking dina su same ni a Jos. A inda za mu sanya shugabannu in ba su yi haka ba to duk kauyen da suka je akwai sarakuna su ce wannan mutum da ya zo nan kasan karan kai dade muna bukatan ka aika masa mu zo mu hadu da shi tare da signature naka amma in ba na ga wani sarki ne ya rubuta wani takarda ba ni ba zan shiga ribibi ba ina yin abu fi sabilillahi ba zan je in sami wani mutum mu yi rikici ba in gaskiya ne a bi hanyar gaskiya wanda duk bai yi haka ba gaskiya ya rike ba ina so in zauna da su tebur guda su yi bincike ni ma in yi bincike ni ina bincike a alkur'ani da hadisi in suna da wani abu da ya fi alkur'ani da hadisi su kuma su kamana don suna cewa su suna da abin da ya fi alkur'ani a cikin littattafansu sun kuma nuna suna da wata addu'a in ka yi ta bashin kowa kayan kowa za ka iya ci Allah zai biya haka ne kuma har yanzu sun nuna cewa in ka karanta wannan addu'a da su suka shirya nan wato kana da ladan abinda mala'iku suke bautata ma Allah da shi ba su tsaya a nan ba suka ce duk wani mai addini a duniya an dunkule ladan su in ka karanta yar wannan addu'a sau ɗaya ka sami ladan duk bani adam ɗan adam wanda ya yi addini ko manzo Allah ne ko wani iri ne kuma har yanzu suka ce in ka karanta yar wannan surkulle ita addu'an nan wato kana da ladan addinin aljanu duk gaba daya wanda suke yi ma Allah shin wannan da muke faɗi ƙarya muke masu in sun ce ƙarya muke masu to mu bincika littattafan su ai sun rubuta in ka duba a jawahirul ma'ani shafi 139
da takwas ka iske wannan batu. Daga in ka duba in ka kirga sadara ɗaya biyu to anan maganan yake. Kaga magana mai kama da irin wannan? To, banda wannan akwai wani ɗan ɗariƙa wanda yake zai yi abin nan in ja masa baki shi ma ya fasara. An ba wani shayya can da kyau. Wai akwai na biyu wanda zai kuma ya gani an karanta. A game da wannan ni ban da wani tambaya sai dai in su za su yi tambaya su tambaye ni. kuma an yadda da mutane mala'ika da iyaka dama ni kokari na in faɗa a ji ne ba wai in ce wani ya bi dole ba. Na riga na ce Allah ya ce la ikraha fid-din wa kad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Yace babu dole ga addini, shari'a a fili take, mata kuma a fili take. Wahid ya sal. Mutum ɗaya ya magana ya tambaya. Mutane ba wanda ya fi mala'iku sani. To ban sani ba sai in shi manzo ne na Allah kamar annabi Muhammad. Kamar ina zuwa wanda ya fi mala'iku sani go? Yawwa kamar annabi Muhammad, annabi Isa, annabi to Allah ya fifita su bisa mala'iku amma bayan su babu wanda ya fi su. Sai da ka faɗi haka, wataƙila baka sani ba ko a cikin mutane akwai wani wanda Allah ya baiwa na sani. Kamar wa kenan? Zan zo mu zo sake zama tare, amma na fatan kamar da na kuke tafiya da abin ba na so wani tashin hankali. Dan da ya tambaye ne ku tambaye hankali har ku kai shi ku gane juna. Kuma na fatan ubangiji Allah ya mu gane juna duka. Na ji kace dan ɗariƙa mushriki ne, ko ka taɓa gani ina dan ɗariƙa ya sujada ga rana ko wata ko kuma farin nan da ake shimfiɗa a masallaci ko kuma tijjani? Da kyau, wato rana wa ya halisi rana? Wa ya halisi wata ko ma wani sassakin? Allah ne. Wa ya halisi ɗan adam? Allah ne. Duk gaba ɗaya hada su kira su tarkace wanda Allah ya halitta. Komai na duniya Allah ne ya halicce shi. To in kai wani abu da sunan wani daga cikin su wanda ba Allah ya ce ba, ka hada wani da Allah. Don haka ne mushrikanci ya tabbata. Don a dalila kuwa abinda ake yi da sunan Ahmad Tijjani, ai akwai halitta da yawa an yi da wani ne ba sai da shi ba. Don haka ne hada shi da Allah kamar yadda muka karanta yanzu har aka ce yuti wa yamnau yana ba su yana hanawa. Wannan batun ya nuna ka bashi abinda Allah yake da shi kuma ka hada shi da Allah a wajen bauta, ka yi na Allah a cikin masallaci, ka yi nasa a cikin masallaci. A'adana Allahu min zalim. Wannan mushrikanci ya tabbata. Amma yanzu ka zo nan dan kai mana wa'azi ne mu dauka. Idan ka rubuta mana waɗansu kasidu waɗanda za mu yi amfani da su, wato bai halatta ba ko? In ni ne na kago su kuka yadda da su, sun saba ma alkur'ani da hadisi,
bai halalta ba, kun aikata kuskure, kun aikata bid'a, in kun daura wannan zai imfane ku ko ya sai ku ran tashin kiyama, kun zama mushrikai cikakku. Idan aka samu waɗansu ayoyi daga cikin alkur'ani aka yi amfani da su ba, waɗannan sai mu yi amfani da su da cewa Allah ne ya yi umarni, ba wanda ya tsaye sai Allah, don haka kana zartar da umarnin Allah ne. ga shi ɗarika ma tana daga cikin umarnin Allah. Ɗarikan wa? Ɗarikan Tijjani. Wa ba ta Tijjani? Eh? Yaya ta zama ta Tijjani? Shi ne jagoranta. Yawwa, to don haka ne kowa ya yi Tijjani shine jagoransa zuwa ga wuta. Jama'a don Allah ku saurara yadda za mu fahimci juna zuwa. To, jama'a mala yana muku gargaɗi da yanzu. Ku saurara sun ce wai ni na ce ku yi ihu wanda ba ni na faɗa ba. Allah ya saurara. To shi kenan. Kai. A ce mai istighfari da salati annabi jagoran zuwa wuta ne. To, dama istighfarin nan inna Allah ne ba na Tijjani ba. Dama Allah ya ce fastaghfirullah innahu kana ghaffara. Ko ba haka ba? Allah ya ce ku neme shi gafara don shi mai gafara ne. Wa ya faɗi? Allah ne. To menene ana sha'anin Tijjani game da abin da Allah ya ce? Haka ne. Menene me Tijjani yayi a jikin wannan magana? Tijjani da ya yi amfani da waɗannan kalmomin da Ubangiji ne ya faɗa. To don haka ne shine kawai Allah ya ce yayi amfani da su ya bai wasu ko kuma Allah ya umarni kowa da kowa yayi amfani da shi? Allah ya umarni ga dukkan mutum wanda shike da bawa ne na Allah ya amfani da kalmomin da Ubangiji ya faɗa sai dai yaki. Don haka dai ashe ba na Tijjani bane na Allah ne jagoran wa mutane. To Muhammad ne jagoran mutane. To Allah ku yi hakuri. Saurara. Na Allah aka ce ma. Ku yi hakuri. Ku yi hakuri. Ya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sai ana in kai mana bayani masu ma'ana waɗanda suke na Allah muka yarda da su kaga ka zama jagoran mu kenan Zuwa ana idan mutum ya yi mummuna aiki ina zai je halaka. to mun ya mai kyau fa To sai a je shiriya. to kai ka zama jagora kenan Zuwa ana. zuwa ga shirya. Da wato ala kulli halin abin da zan faɗi in na faɗa maku wani abu a yanzu kuka yadda da shi wannan abin ya zan alheri gare ku to ba ni ne jagoran ku zuwa ga shari'a ba, alkur'ani ne jagoran ku zuwa ga shari'a da hadisan annabi su suka yi jagoran ku zuwa ga shari'a. Ni inda babu alkur'ani babu hadisi bani da abin da zan gaya maku. In na gaya maku abu in ya saba ga alkur'ani ya saba da hadisi in kun rike shi sai ya ja ku zuwa ga halaka shine ya kai ku wuta. Don haka ne ni iyaka kamar malami ne mai bayani a gane, in ka gane ba ruwanka da ni ka ci gaba da abin da Allah ya ce. Naji amma ubangiji ya ce fadakir ya umarci annabi Muhammadu sai da miki Allah ya gabata gare ki. Fa inna dhikra tanfa'ul idan annabi bai fada ba waye zai ya jahi ya zuwa ga wani tsira. Da Allah ya faɗa ma annabi ina zuwa Allah ya ba ka ce Allah ne ya faɗa ma annabi ba to Tijjani goma ya gaya masa. To ai ba ta Tijjani ke kai mun fasaran wannan kawai. Wannan ai ba mu saba ba. Allah ya ce ma annabi kai wa'azi fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wannan wa'azin da zaka je ka masu zai imfani mutum mai son bin gaskiya. Ta in yaje in annabi ya je wa'azi mutane sun ka yadda shi annabi ya idda umarnin Allah ko bai idar ba. Ya idar. To menene Allah ya bai Tijjani kuma ya ce ka je ka masu? Abin da Allah ya bai Tijjani? Tijjani ai bai ba abin da ya hada shi da cewa wai abin da Allah ya bai. Shi ya umarni ya amfani da umarnin Muhammad ne. To ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam
ba shi kagowa shi abinda Allah ya ce yayin nan shine zai yi in ya kara shi kansa zai zan cikin kuskure kana zaton ni na fada Allah ne ya fada yace tanzilun min rabbil alamin walau taqawwala alaina ba'd alaqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu alwatin fama minkum min ahadin anhu hajizin Allah yace in annabi Muhammadu ya shirya wani abu yace ni ne na bashi alhalin ban bashi ba yace zan masa kamun karfi in karya masa kashin bayan in yi jifa da shi bayan duniya don haka ne ashe abinda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana idda abinda Allah ya ce ya idar ne don haka ne Tijjani da shauran duk al'umman annabi ba su da wani abu sai su yadda da abinda ya ce kawai shine ya rage ko kuma kuna jin ba shine akan mu gaba daya ba haka ne shine amma a'a ina zuwa abinda annabi Muhammad ya faɗi akwai wani daban wanda an kaware shi ne daidai ya karɓe shi ya bai wasu ko kuma kowa da kowa ne to ai ka gama magana malam tunda yake kace dukkan mu ne to ai kowa inda har Allah ya hore mar ilimin da zai ya nuna wani to ai inda har ya nuna mar ai yayi kyau kenan malam to ashe Tijjani yana cikin mu in yayi mai kyau ya sami sakamako mai kyau in yayi mai muni Allah ya wurga shi cikin wutan jahannama ba wanda ya wuce wurga to don haka ne Muhammadu ma kullun istighfar yake ga ubangiji a'a shi annabi Muhammadu Allah ya bayyana mana shi masumi ne ko kana son kashe shi ma haka ne Allah ya ce shi masumi ne tunda Allah ya ce shi masumi ne in ka karanta inna fatahna laka fadan mubinan liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara don haka ne ajiye shi a waje guda shi annabi Muhammad yake Allah kuma ya keɓance shi baya sako ba zai bada kuskure ba shi iyaka ya shiryar da al'umma duk ya zan amincece kowa da kowa babu wanda an ka rage karɓa zai yi har ɗansa shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in ya rayu karɓa zai yi daga gare shi to in haka ne Tijjani ma ai karɓa zai yi kaman kowa ko to shi ma yana cikin mu in yayi aiki mai kyau shikenan in bai yi aiki mai kyau ba babu abin da za a yarda da shi don haka ne duk abin da ya ce sai mu auna da alkurani shin ya saba ma alkurani shin ya saba ma hadisin annabi in mun ga bai saba ma alkurani bai saba ma hadisi ba ko kai ka faɗi haka sai mu yarda ba ta yi Tijjani ba to amma in Tijjani ya faɗi wani abu muka bincika sai muka samu ya ce yana da wani abu da ya bi alkurani sai mun kace to wannan ya sami wani abu yana bautata ma Allah da shi wanda annabi Muhammad shi bai same shi ba don haka shi a yadda yake suranta kansa ya bi annabi Muhammad daraja la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam any more yana duba to tambaya na ita ce daji wancan wa'azin da ta zo kai a nan garin ka ce irin malaman nan da suka karanta ahalari su gaba ba su san komai ba to wace hanya za a bi a san yadda za a yi alwala a yi sallah to wannan magana da ka faɗi ina fatan ka sami shaida a kai ko ka kawo kasa ni abin da nake faɗi a kullum ina cewa ku nemi addinin ku yadda za ku yi sallah ku yi alwala yadda za ku yi tsarki daga cikin ahlari ashamawi iziya askari har zuwa risala har zuwa muhtasar wa'innan littattafai ne ba ruwansu da ɗariƙa don haka wa'innan su ne littattafai na addini don haka in ka duba a cikin jawahirul ma'ani akwai anda suka ce Ahmad Tijjani yana cewa a falaltifata ila ma yaqulul fuqaha kada wani ya waiga ya saurari abinda malaman fiqh suke faɗi abinda yasa ya faɗi haka dun ya san gaba ɗaya ba su maganan ɗariƙa shi ko yana so ya shigar da ɗariƙa addini to ba yadda zai ya sami nasara sai ya kau da kai abinda duk fuqaha suka ce kafin ka ci gaba da magana shaida akan magana da magana shaida sai kafin shi malam bari ban na ce wannan magana tana bukatan shaida ko wani wanda yake mutum biyu banda kai wanda sun ka shaida sun ji wannan kaset din ko kuma ka kawo kaset din malam ya nuna abin da aka ce ba za mu yadda
wurin da kace an ce kar a waiwaya shine ina binciken sa ai ban bar shi ba ku dauki amma gomman ba ku shafi abu da yake ko gani to ni ba zai da wajen dan dariƙa ga mana shafi irin waɗannan batutuwa dun in karya su an kawo su a gaba nan nemi shaida in ba shaida an mani kariya sun ce Allah ya isa Allah ya mana albarka da jin bayanin da aka yi kowa yi shiru kuma aka daina dariya an ji daɗin wannan ƙwarai Allah ya ƙara mana nutsuwa wai zai kawo shaida abinda ba a yi ta shi dake magana mun ko sani mun ba mu sani ba ai don wani ya duba don baka san abin da yake gidan wani bai san abin da yake gidan ba sai mun ga hujja ta fita da malamin ma zai koma dari ka ai muna san arziki ta a duba 139 juzuyi na farko a duba shafi 139 karanta a fassara komai shaidan suka ce kada wai ga dubi littattafan fuka hawo wato in wani yana neman ya kama ni da laifin cewa na ce alari kaza kaza bai da kyau tijjani ya fara fada amma ni ban fada ba 139 ina fata ma Sama'ila zai ja wani ya fasa a imana to jama'a saurara wato abin da ya ce wasu altuhu radiyallahu anhu yace na tambaye shi radiyallahu anhu wato zan fassara in sun ce ba daidai ban ja masu baki yace an salatul fatihi na tambaye shi salatul fatihi wato aman tijani kenan lima uglika nace na tambaye shi labarin salatul fatihi lima uglika sai ya sami salatul fatihi haka lianna khaliyatan anis salami wato gaba da an gama ta babu taslimu a ciki Allah kuma yana ce in za a yi salati bisa annabi ya ce wa sallimu tasliman to kaga salatu zati gaba ɗaya ba taslimu ko in karanta ta ne amma kun fi ni iyawa li amrin awjabahu yace fa ajaba radiyallahu anhu sai Ahmad Tijani ya amsa bi kauli yace wa amma su'alukum an salatil fati lima uglika amma tambayan ku daga salatul fati lima uglika ila har zuwa karshen ta fa innaha waradat min al-ghaibi ta zo ne daga Allah ala hadhihi al-kayfiyati bisa wannan kaifiya ta wannan halin wa ma warada min al-ghaibi wanda ya zo daga wajen Allah ai kamaluhu sabitun wa zai cekkan cikansa karijun anil qawaidi al-ma'lumati dole ne ya zo ya fita qawaidi al-ma'lumati dole ne ya zo ya fita daga kaidodi wanda ku kuka sani wanda yake alkur'ani dole ya saba ma alkur'ani kaga anan ya nuna ya saba ma alkur'ani ke laysa min talifi muallifin wai ita ba wallafan wani ne ba wara'a haza bayan haka kuma anna kaifiyati waradat anhu kaifiya wanda ta zo daga gare shi sallallahu alaihi wasallam fi salati a wajen salati wanda al-khaliyatu min salami wanda babu taslim wato khaliyatu min salati ta ofanta barin aminci assalamu aminci ko to ta ofanta barin aminci wa hiya kaifiyatun nabawiyatun yace ai kaifiya ce wanda aka samu daga annabi
muta'abbadun biha za a yi ibada da ita falal tifata lima yaquluhu al-fuqaha kada ku waiga ku saurari abinda malaman fiqh suke fadi masu ahlari da iziya su ashamawi su risala su amu tasar bin lawali ba fuka hawo suwaye fuka hawo ina so ba abinda nake so in sani menene ma'anan fuka hawo malamai masu sanin addini musulunci wato masu sanin addini ibada yawa kada wai ga gare su ko ma'ana kada saurare su yana ba da bayani malam bala a dan Allah ya sa ya kashe ka daidai a dan Allah ya sa ka kashe shi dole su bi ba shi kenan ba Allahu akbar kamar yadda Alhaji Bunko ya faɗa haka amma sai dai sharadi malam bai zo nan domin a yi jayayya don a kada wani ba an zo ne domin binciken gaskiya a tabbatar da gaskiya ba ma yi domin wani ya kada wani saboda haka duk Allah a saurare su menene alfuka hawo shine muke tambaya malamin nan menene alfuka hawo alfuka hawo waji microphone menene fuka hawo masu bayyana sha'anin ibada yawa to ya ce falal tifata me ma'anan falal tifata kada wai ga dube su ko mu ba duka ai kada wai ga gare su akwai wadansu me ma'anan waigawa yawa ka kula da su kenan to don haka ne abinda yake nufi kada ku kula da malaman fiqh shikenan mun da dai da gai daidai da ka faɗa ba mun su a cikin to kun ji wannan tadin ke faɗi sunayen su suka haɗu malamin wato kuka hau mun san su mun riga mun san suwa ake kira fuka hau ya kuma bayyana mana malaman addini wanda suke bayyana addinin musulunci kamar yadda yake kuka hau su ne malamai na addini to shi kenan a saurara akwai wani batu bayan haka don kun fahimta cewar ake yi nan yana hudowa daga littafin Allah shi wancan sani ba za a faɗa yake ba su bane ko kuma yana hudowa daga hadisin manzon Allah wanda shine ya fassara Qur'anin gaba daya wannan abu shine yake so ku gane da littattafai waɗanda ba su shiga cikin addinin musulunci ba da littattafai da suka shiga cikin addinin musulunci wanda ya kamata mu yi amfani da su akwai littattafai yanzu wanda an karanta su amma maganganun ba su a Qur'ani ba su hadisin manzon Allah shi ne ake so ku jama'a ku gane wannan guri don ku kauce musu saboda haka to Allah ku tara hankali ku saurari abin da ake yi za ku samu warewar da tafai na kirki da miyagun da tafai ku ya kuli Allah to abinda nake so shi wannan malamin akwai wani littafi na fuka hawo guda wanda ka sani na fuka hawo ka san wani littafi guda na san adali akwai wani kuma ya ka san ba da ilimi da amma ka yarda da littafin fuka hawo ko to shine wannan yace kada a waiga ga abin da fuka hawo suka ce kai ba da maka musu ba musu wannan to ka mun kun ka da maka yi magana muka san gama ga wannan magana ya riga shi to shi kenan akwai wata tambaya akwai wata tambayoyin nan ya kama na shi abin kai abin da ni nake so
tambaya da ita ne ya halatta ga musulmi ya auri wanda shike dan yar mushrika idan ta ce za ta yi addini musulunci ga shi kuma babanta mushriki ne wanda ma mushrika ce ya halatta ta wato wa zai tuna man da aya ولا تنكحوا المشركين يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترين أيديهن ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنوا ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو Allah ya ce wala tankihu kada ku auri ne mushrikatun mata wadanda suke mushrikai wanda a addinin su sun hada wani da Allah hatta yuminna sai sun ba da gaskiya cewa Allah kawai yake da hakkin a bautata masa yace in ba haka ba wala amatun mu'minatun khairun min mushrika ka auro ku yanga wanda ta yadda Allah kawai yake da hakkin a bautata masa yafi ka auri wannan wanda take hada wani da Allah to wannan shine amsa ta amma lokacin da kai fasara kace kar aure yar mai dariƙa dan shi mushriki ne ko kuma mutum yana da ita ya je sake in ba ta yi imani ba tana da imani ta tunda yake imani biyu tijjani da Allah to idan ita bata da riga fa idan ita bata da riga fa to ta yi imani da Allah sai a aure ta to ya haka ce sake in ta yi imani da Allah ba a sakewa sai in tana mushrika haka muka fassara a yanzu ba amma a bancin ya nace a bacin ka ce wanda yake da auren ta ma ya kawo kashi kana da kashi ne amma wanda ya mada kariya yake a kai kawai waye mada ina zuwa duk mutum wanda abinda nake so duk mutum wanda ya ji irin wannan tabargaza a wata kafe ya rike kafe din ya nemi an da duk nake wa'azi ya je wajen a yanzu ni na wuce in faɗi abu in yi musu ko ba zan yadda kuma da abin da ban faɗa ba dun ko ban fi sayyidina Yusuf ba lokacin da ake tambayar sai sai la bal hiya allati rawadatni sai da bi kenan ba to kai ga bi kenan wato ku gane السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى Allah ka daidaita mu bisa gaskiya Allah ka ba mu shirya Allah ka yaɗe mu ka yaɗe iyaye mu ka yaɗe duk musulmi mumini da mumina don mi rawun janko jumla moti ko e ka janko e zuriya janko ay gotira janko be ngini e dan jama'are be jilda mi julirde eɗen gadumi zaman kono matore mouhammadou ko warde e rewɓe e yimɓe jinnaji wadna min fa'inan wa zahiran keddina ɓernde amin nuraji marifa mo kulol zati ma sheniki ina so in gabatar da dan bayani kaɗan kamin a ci gaba da karatu wato ina jin an da duk na taba zuwa wa'azi ba an da na je so biyu in ba nan ba kuma har yanzu don haka ne ba zan ce na zo wa'azi ne kamar wancan zuwa da na zo ba sai in ce na zo ziyaran ku ne abinda ya sa wa'azin da nake ma a waje duka gaba daya yana da dalila kuwa wato wani akan gaya masa waɗansu batutuwa abinda ya shafe ni ba tare da ya taba magana da ni ba tare da ya taba sauraron wani abu wanda ni na faɗi ko ga kaset ba sai ya yadda kawai to don haka ne
sai ya jawo mani ina fita waje ina wa'azi. In an maka karya in ka saurare ni zaka san babu shakka abin da aka gaya maka nan karya ne. Mun wato har sukan faɗi waɗansu batutuwa wanda sun saba da hankali. Wani ma zai ce bai kamata a saurare ni ba, kada ma a je wajen wai ina yawo da bindiga. Kaga kai in kana da hankali ka ji wannan magana zaka ce shi ba ne. Shin addinin musulunci akwai dole? Ni iyaka nakan bayyana abin da na sani ga alkur'ani ga hadisi. In mutum yana da tambaya